Sunana Khadija, shekara nawa ashirin. Ina da aure. Ina da yarinya guda ɗaya. Gaskiya ban taɓa zuwa makaranta. Akwai wanda suke zuwa makaranta ko a yanzu haka a gidanmu. Amma ba mata ba sai dai maza. Sunana Fatima. Shekara na minaka ɗuɗɗin ko minaka sin 25. Shekara 7 na yi aure. Ban je makaranta ba. Na fara zuwa makarantarmu ya samu progress sai ne kuma tullo a lokacin ban sake zuwa ba zuwa yanzu. Amma ko a yanzu idan na samu zan iya zuwa. Gaskiya dai zuwa makarantar ɗin dai ya fi. To in kamar haka in ana magana wani sai ya ga ko magana ne ake yi idan baka ji ba sai a ɗauka kamar kai baka san komai ba. Ko ba ka da ilimi ne ko rashin ilimi ne ya kawo maka hakan kuma haka din ne wani abun za ka ga gashi kaman ba wuya amma yana da wuya a wajen ka tunda baka yi ilimi baka san komai ba gaskiya inda na je makaranta ka ga wannan din ne ba za a kalle ni haka ba in a ce mutum ya je makaranta komai yayi dai in bai tashi a wannan aikin ba dai ba zai fasa tashi a wancan aikin din ba amma ka ga bai je makaranta ba bai san komai ba sai dai zaman gida ba komai ga wannan din ma babban matsala ne sana'an fura da nono nake yi suna nuna man rashin makaranta na suna tsammanin inda na yi makaranta na ilimi ai ba zan ɗauki fura ba in kai masu ha'in tsaya kusa da su ha'in dama fura kuma ina matsayin matan aure makaranta matsala a wurinmu asibiti matsala a wurinmu wurin zama ya zama mana matsala don me ya kawo mana haka rashin ilimi in ba haka muna ilimi mun yi makaranta muna da makaranta ba za a zo a same ka inda ka zauna ai maka rawar gidanka ba a ce maka komai ba a gwada cikin gidanka cikin ɗakin ka a zauna a gwada ba a ce maka komai ba kaga har nan cikin tsakar ɗakin muna da sun zo sun gwada amma ba su yi mana komai ba a zo a kafa ƙofi ya zo kamar akwai ƙarfin da aka ba gashi nan amma ba su yi mana komai ba saboda me ya kawo mana haka ga ilimi amma idan muna da ilimi ba wanda ya sa shiga wannan gida har ya zo ya samu da sambur har ya kafa nan ya ce hanya ta bi nan gida ne rashin ilimi ya kama muna kallon su kuma muna bin su muna kallon su ba su mana magana ba ba za su ce nan sai dai su ce nan za a yi aiki abu kaza a nan amma sai dai mu suna magana mu ba su yi mana komai ba ba kuma ba abin da aka ba mu ga mu muna zubu ne muna kallon su ba mu da inda za mu zauna ba da shanu mu rashin ilimi kuma ya kawo mana haka da Allah ya sa tuntune iyaye mu sun sa mu ko sun sa yayi mu kun ga da abun ba zai zama mana haka ba muna haifuwa gida ne mu Fulani ka gani mun je asibiti to abin ya gagara kenan amma in dai abun bai fi karfin mu ba za mu zuwa asibiti a haka nan muke dangana a gida har mu aiko asibiti in muka je asibiti ko rashin lafiya ka same mu da daddare ko kuma haihuwa ko da ran ka zo haihuwa sai ga wulakatar da mu don mu asibiti ba kusa ba mu zuwa kullum asibiti in ciki ya same ka wani lokaci ma sai ran haihuwa idan muka je sai akwai mu kaman karnuka da rashin ilimi rashin wayewan ɗin ne dai ya hana mu hakan ɗin duka yin haka mutum ya yi makaranta ta ya za a sai ya ɗauki ciki wata tara bai zai awo bai zai asibiti kuma har ya haihu yarinyan nan kaman mutanen da ka san yanzu mu haka ne kenan muke ko tun da har yanzu ba mu bar inda abin da suke yi ba mu bari ba mu ma duka mu da su ɗin da mu ɗin yanzu mu duka mu mun zama disenti ba mu da makaranta saboda ko mu ba mu samu mun yi makaranta ba yaran mu da suke tasowa mu samu su su yi inda so samu yarinya na sai dattawa kafin ta yi aure ba na so ita ma ta yi zaman aure inda na yi zaman aure ban san komai ba a duniya a fi wayewa na makaranta ba abin da na sani saboda yanzu ko na samu ilimin makaranta ina gani ba zai yi mani wani amfani wanda shekaru na baya da yawo sai da ina bukata dama su biya akan makarantar da zai yi. Ko a yanzu inda zan iya kila zai yi mana amfani ko kaɗan. Ina son yata ta je makaranta. Wanda na san in ta yi makaranta za ta yi ilimi za ta iya taimake ni har ta taimake al'umma da dama ma. In an samu makaranta unguwa za su iya zuwa ko ni ma zan iya zuwa.